Aka sallah ita ce ƙarshen ibada. To sallan nan kuma babu wata ibada da Allah yake karɓa sai idan sallar mutum ta tsaya. To yaya sallah take tsayawa? Ya sallah za ta yi? Sallah ba ta tsayawa, ba ta inganta sai idan alwalan mutum ta inganta. To yaya alwalan mutum za ta inganta? Sai tsarkin mutum ya inganta. Kaga ashe abin yana da faɗi kenan. To dole ne duk musulmi sai ya ɗauko abin daga tushe. Tun daga tsarki zai ɗauko. Ya ga yaya irin tsarkinsa. Tsarkin bawali ya yake yin sa, ya yake tsarkin bayan gari, ya yake yin tsarki na wanka, da wani irin ruwa yake amfani. To sannan tsarki zai tabbata. Tsarkin nan idan mutum ya shiga banɗaki ya yi bawali ya yi gayaɗi, to in zai tsarki ba kawai cakuɗawa zai ya wanke gaba ɗaya ba. In zai yi tsarki sai ya fara wanke mahallin da bawali yake fita, shi ake fara wankewa. To daga nan sai ya taho mahallin bayan gari sai ya wanke. Idan ya fara wanke mahallin bayan gari sannan ya wanke mahallin bawali, to yana sa wa kansa cututtuka ne ba tare da ya sani ba. To sai fara yin tsarkin bawali sannan tsarkin bayan gari. Kuma tsarkin nan ba mutum ne zai dinka zuba ruwa a hannunsa yana wanke mahallin da ƙazantar take fita ba. A'a, yanda ake wa yaro tsarki in yana kan fo ya gama kashi, a ga mahaifiyarsa tana zuba ruwa tana wanke masa, to haka ake yin tsarki a shari'a. Mutum ya sa hannunsa a mahallin yana zuba ruwa yana wankewa. In kuma mutum zai wanke ba ɓata jikinsa zai yi ba. Wannan ɗan yatsan na hannun hagu na tsakiya, dogon ɗan yatsa, shi kaɗai ake tsarkin bayan gari da shi. Idan mutum ya sa a santar inda bayan garin yake fita yana zuba ruwa, cikin ƙanƙanin lokaci zai wanke jikinsa tas ba tare da ya dame jikinsa ba. Idan ya wanke sai ya kawo sabulu ko ƙasa sai ya wanke hannun nasa. To tsarki kenan dangane da tsarkin bawali da bayan gari. Haka tsarki na wanka. Idan mutum yana da iyali, yayi mu'amala da iyalinsa, to ba zai bauta wa Allah ba, ba zai yi wata ibada ba har sai ya yi tsarki na wanka. Muddin akwai ruwan da zai yi amfani da shi, muddin kuma lafiyarsa ƙalau. To zai yi tsarki na wanka, zai samu ruwanka a ruwa mai tsafta, wanda babu sabulu a ciki, babu ƙazanta, babu komai a cikinsa, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Mutum sai ya wanke kansa sau 3, tun daga maɗigarsa zuwa ƙarshen wuyansa, bayan kunnensa ne, ƙasan hancinsa ne, ƙasan fatan idonsa ne, duk wani lungu da saƙo na fuskarsa ya tabbatar ya samu ruwa. To daga nan sai ya dawo ɓangaren dama na jikinsa, tun daga saman kafaɗarsa har zuwa ƙugunsa. Sai ya wanke daga ƙasan cibiyarsa ne, ƙasan hammatarsa ne, bayansa ne, tsakiyar mazaunansa, duk ya tabbatar ko ina ya samu ruwa. Sai ya dawo ɓarin hagu, shi ma sai ya masa haka. Sannan sangalalin hannu zuwa gwiwar hannu zuwa yatsun hannu har zuwa saman 'yan yatsa. In yana wanke ɓarin dama zai wanke hannun dama, in yana wanke ɓarin hagu zai wanke hannun hagu. To daga nan sai ya dawo cinyarsa ta ɓarin dama, tun daga matsinsa har zuwa ƙasan gwiwarsa, ƙasan gwiwar ƙafa